Manchester United vs Liverpool. Me za ka ce a kai? To a zahirin gaskiya kamar da ka tambaye ni a tsakanin Manchester United Liverpool da za a buga ranar Lahadi karfe Allah ya kai. 5:30 Allah ya kai mu. Ni tsakanin ni da Liverpool sai dai a buga tashi, amma ni ina da hope akan Liverpool. Duk wani fafafar da suke yi, ka duba irin wasan da kuka buga tare da su. Kuna yi kamar za a kai labari, karshe kun ba kai labari ba. Ni tsakanin ni da Liverpool tun a face zan gama da Liverpool. Tun a face David mace, amma ni zan gama da Liverpool kawai. So abin garanti na kawai, abin yana cikin zuciya ne. A tarihi ya nuna cewa Manchester ba sa jin daɗi duk lokacin da aka ce za su buga wasa a gidan Liverpool. Domin a wasa 10 da suka buga, ɗaya kawai suka iya ci a wannan gidan. Sai dai sun yi nasarar yin draw har guda 5. Kana ganin hakan ba barazana bace a wurin ku? A'a, ka faɗa ka ce a wasa 10 da ya wuce an yi draw 5 an ci ɗaya. To inda aka duba statistically za ka gani akan cewa sun wini nawa, sun wini nawa 3 kenan. 4 dai. 3 dai. An yi draw nawa? An yi draw 5. An yi draw 5. Sun ci 4. Sun ci 4 na ci ɗaya. To masha Allah, in dai zaka duba statistic, ni ma a gidana nawa na ci su, za ka ga irin ratan inda na ci su ya bi yadda suka ci a gidansu. Da haka ni da Anfield da Manchester da Old Trafford ni ban dauke shi komai ba. In na je wasa da su sun ci su nake yi, ni bai zama to komai ni a gare ni ba. In suna tunanin suna ba wa wasu club wahala a gidansu, ni Anfield gidan da zan je in bacci ne in tashi lafiya lau ba tare da wani abu ya same ni ba. To amma kana ganin a irin waɗannan matsatsalun da kuke fuskanta, musamman idan kuka je away a kakar wasan bana, ba wani wasa da kuka ci away bana, kana ganin za ku iya canza haka a Anfield? To amma karka abin nan, karka je da nisa. Baka tunanin akan cewa last season yadda aka ci na Old Trafford ba ci na waje ba? Don haka wato abin da ya so ya zani. Ba abin mamaki bane. Yanzu in ka duba wasan da muka yi da Arsenal, za ka san cewa Arsenal da ke suka kwaci kansu. Da haka ni in dai ni ne, kwantar da hankalinka, idan na je Anfield wallahi zan ci su lafiya nan ba tare da wani matsala ba. Ni ba wani fargaba ta tare da ni. Babu, ka duba wasan da na yi da Chelsea. Amma fa karfa ka ce ina sa maka magana a baki. Da yawa a cikin magoya bayan club ɗinka suna jin tsoron wannan wasan da za a yi, amma na ga kai kana cike da ƙwarin gwiwa. Ina da ƙwarin gwiwa sosai, saboda abinda wannan coaching yake min yana min daɗi, fata ɗin shi na min kyau. Kawai matsalar shine ba adapting ba, players ɗinmu ba su adapting irin wasan da yake so ba. Amma da zaran sun adapting, wallahi ina kan Ingila ba wanda zai wasa da mu ya kala ya lau. Sai mun wini. Wallahi in dai abin da ne zai ga gabaki daya ba kai abin nan ba. Ba wanda zai kwashi ta daɗi da mu idan muka adapting irin kwallon da muke yi 3-5-1 din nan, za ka ji mamaki idan muka adapting yan wasan mu suka kware. Da dama mutane suna korafi akan wannan lineup din da yake yi, ya shirya mutum 3-2-2-2, hakan yana bashi tseko, amma kuma ya ki ya gyara saboda taurin kai. Ko ya kake gani? A'a, ba taurin kai bane. Abin da kake so ka sani akan cewa kafin Manchester ya yi rayuwa a wani club din daban, kuma shi a nashi faɗin akan cewa abinda Manchester suka gani kenan, irin pattern din da suka gani kenan yasa suka kawo shi. Don haka ko da a ce ni ne aka ɗauke ni a matsayin mai horo na Manchester United, abinda kuka gani da shi ne zan ci gaba, baran canja ba. Sai dai idan ba zai muku ba, kamar da ya faɗa, idan kun ga pattern din bai muku ba, to ku canja ni. Abin da ya faɗa ke, ni ma kaina ina goyon bayan shi. Kana nufin ba barazana yake ma club din ba, in sun isa su yi abin da za su yi? A'a, ba barazana bane. Ai Manchester United ta kai makura yadda player ko kuma wani coach ko kuma wani abin da ba su iya kawo musu barazana ba. Ka duba an yi su Ronaldo, an yi yan kwallo jigajigan yan kwallo a Manchester, yadda din da ka kai da cinkawonka, in ka ce baka so ko ma ka kawo wani korafi, shafsha za su sallame ka. Don haka shi coach bai fi karfin Manchester ba. Ba yi coach ba yi player da ya fi karfin club ba, da haka kuma ba za yi ba akan Manchester. Bruno Fernandes, me za ka ce akan shi? Yana ta zubar da penalty na baya-bayan nan da yake bugawa. Bruno Fernandes an samu sauyi abin nan, ni a gani na ba wai sauyin daga gare shi ba, tension ne yana mai yawa. Abubuwa in za ka duba irin fatan game din da yake yi da yanzu baya yi. Da idan ya bata kwallo yana iya bi ya karba, yanzu sai dai a karba a bashi, shi baya iya bi ya abin nan.
ya sa kanshi wani salo na kwallon da ba zai haifar mai da ɗa mai ido ba. Ko dai tsufa ne ya mishi yawa. Ba zuba bane, shekarun shi nawa kwata-kwata. Amma dai dan kwallo mai shekara 30 da wani abu ina ganin Ba na tunanin Bruno Fernandes zai kai shekara 30 da wani abu. Kamar 28 zai zuwa 29 ko bai kai shekara 30 ba. ai kai zaka ba mu labari. 31 ina tunanin zai iya kai 31 amma har da ka dai ba na tunanin tsufa ne haka yake nuna shi. Yanzu me magana ka ta karshe a game da wasan da za ku yi a Anfield? Wasana da Anfield ka sa akan cewa zan je in ci Liverpool ba Liverpool ba. Wato Anfield sunan fili ne yayi. Duk wanda zai buga kwallo da Liverpool ikirarin shi Anfield, akwai wasu abin da suke, akwai wani wakan da suke rerawa they never walk alone ko to wasan da za a buga ranar Lahadi su kaɗan su za su tafi, za mu je ne kawai tamkar gida, mu je mu ci su Allahi Allah a tashi. Wasa zan ije ma akan 2-1 za a tashi. Wannan shine hasashen ka wannan sakamakon karshe. Harsashe na kenan, kuma zan iya predicting ma wanda za su ci wasa. Akwai Ahmad Yalo. Ahmad Diallo. Wai Ahmad Yalo. Ahmad Diallo kenan. Ahmad Diallo zai ci su, sai kuma a samu Cisco, Bilyaminu Cisco. Shi ma Bilyaminu ne. Sunan shi Bilyaminu. Da Hausa kenan. Bilyaminu Cisco. Kai mai sai da to Allah ya bada sa. Amin dai isa annabi. Amin. Idan wannan ita ce shigowar ku ta farko, ku danna mana ƙararrawa sannan ku sharing wannan bidiyon domin mu ji daɗin kawo muku sababbin shirye-shiryenmu da ɗumi-ɗuminsu. Muna godiya.